tallafi raina har abada kar mu rabe ba. Bani da komai aikinki kullum sai zancenki, alkawari kin ɗauka ni kada ne mai mulki. Firdausi kin ce min aure na da naki, ni kuma ni na yarda auren gidari bayan ki. Na yarda zan baki Firdausi haske na, Firdausi yar kirki, kowa na kallo na wace ce Firdausi. Na bugari sako sako kullum sai wakari. Firdausi ce ki gaba zan beki, jitata na ɗauka beti na Firdausi. Yara sun zo kallo na, manya ma sun ganki, ban iya gane kaina ba, soyayya ba aiki. Ki gaba na kin ganni tsaya ta nan kan doki, gani gabanki na ta hako kar da ki yi mamaki. Duba ni Firdausi an ce mun daƙiƙi, ko a cikin ruhi na Firdausi ban da kamarki. Wanda ya soki na so shi, amma ba soyayya. Ki cire ni kin so ni, na ji da daɗi har raina. A kanki an ce mun na zama sauna kan ƙauta. Habibiya Firdausi, Habibiya Firdausi, sarauniya Firdausi, gimbiya ce Firdausi, gani gabanki Firdausi. Da ni ɗan sani, ni kuma daɗi har raina, amma kin san bani da kowa Firdausi ruhina. Duba idona, duba cikina, zafi na kauna yafi na rana, gashi a kaina, gashi a kaina. Duba mutane suna ta gammo, suna ta ce min na zama sauna, na zama sauna.